Ƙarin bayani game da wannan tabo ko kuma wannan kwabo da yakan kasance a kan lifeline, wato zane na rayuwa na tafin hannun mutum. In ya kasance kana da wannan irin tabo a hannu a zanen rayuwanka, kamar yadda na faɗa a baya, ana kyautata zaton za ka iya fuskantar wani rashin lafiya mai tsanani a rayuwarka. Addu'an da mutum ya kamata ya kasance yana yi domin magance wannan matsalar da ka iya tasowa shine: ya kafi ya shafi ya mu'afi ya salamu, ya kafi ya shafi ya mu'afi ya salamu, ƙafa 11 bayan kowane sallah. Karanta wannan addu'a insha Allah ta'ala, Allah zai rage tsanani ko nauyin wannan rashin lafiya da ka iya taso maka. Karanta wannan addu'a insha Allahu zai iya rage tsananin ciwon, misali daga ciwon siga zuwa ga ciwon kai, da ƙarfin addu'a da ƙarfin Ubangiji.